ke zauna nan. Su da sai in jiki kina ta yin waya da mutane da daddare da rana da sauransu haka. Iya ma wanda ma kunne na jiki. To a kike waya kuwa. Yanzu dai yadda za a yi fitar da wanda kike so kawai shi ne abin da fitar da wanda kike so kawai. Amma waya da rana da daddare da waye duk mutane daban-daban ai ba haka ake ki fitar da mijin aure kawai shi ne abin da za a yi. Sani amma a bari ne ma in sani waya woki ya kaga lamari abu bai daɗi wallahi ka san ba na zaɓen ka iya kamu wallahi ai ko wannan za ka kamu ko ta za a yi a ɗaki na iya duk in gaya wa jina ne ruwa a huta kana bura uba fa to har yanzu ya bai shafe ku bai dame ku ba a garin nan fa aka salala mun bari amma har yanzu matakin ku ɗauka matakin ku to aka bai me yake cewa responsibility din ya abun ba shi muka bawa baya wai magana take ne kai ka san cewa ba na wasa da lamarin nan Allah na gidana na rantsi da Allah yarinyar nan ta faɗo tarko kuma ka san cewa in dai na dana wa mace tarko a zahiri Allah sai ta shiga to ai na san kuma ita shiga ba za ta shiga da dadi kafar mushe me yake cewa rashe juya da mujiya kakka je baka yin da kuma ka je ka ja wannan so da kiyayen nan duk yadda za a yi sai an rama abin da tema saboda bai kamata a ce a cikin mu muna ƴaƴan masu hali ba muna ji da kanmu a garin nan wata ƴan fakiri ta dawo hannu ta kwada ma mari wanda ubanta ma in ya kifta ka warin talauci yake aure ma zaka je yana tashi idan za a bada labari na kai ya kamata ka bada labari na to ka fi mu shi cikin ka baka wannan ka san cewa da yarinyar nan ni da naje ma raina ta ne abokina ina iskancin ka ya baro yarinyar da a ƴan mintuna har ta yadda da abin da nazo mata da shi gaskiya fa da mata ta so lalacewa fuffuke take shekara ta 15 da iskancin wannan tuyiwan sai mun fuffige wannan fuffuken ta dawo yanzu dai bari ku ji a ƙarshe matakin yanzu da zamu yi abin lokaci shege kai amma ni zan fara yi ta wannan ina zai ba cikin duza ni ma a gai da Allah kuma mu ni ne banza a tafa ƴaƴanka wani wani ai wannan ai dole da kenan ka haihu babu ka san ga Gana sai kwaikwayen ka sai mai da Gana wata mata da ta zo da ƴaƴan uku aka ce naka ne wato yau na yi sosai na sha tuki gaskiya ko ne na ki masifar kyau ba gaskiya na malamin ta ya kamata a ce ki faɗi farashin wannan kallo da ke kallo yi mana ko abu dai ba ki faɗa ni dai ki faɗa min farashin wannan kwalliyar taki saboda kin fitar da mu kin kyau sosai na ji daɗin ganin ki dama ban na manta ban tambayi kansu na gana ba ai aka ce na zuwa wajen ki an kawo labarin da kan ce a kai da yake zuwa labari fa har wanda ya kama labarin nan na san da zai shi ba amma dai duk dai ba ma wannan ba tun da dai ban aure ki ba da zan ce zan hana ki kula mutane amma ina so ki san cewa ki ta aure shi ne da an yi ki saboda an yi ki sake ki a wani abu amma ba zan hana ki kula ba amma ki sani ki kuma rike ki kiyaye duk wanda za ki mu'amala da shi to ki san da wa za ki in san sabbi yanzu ba gaskiya ne da su ba wani zai bi ki saboda kinki wani zai bi ki saboda sarauta ki to kowa da irin wacce zai so ki amma samun wanda zai so ki tsakanin da Allah ya yi na babu ko kuma ba zan ce ba ba amma samu na da shi ba saboda kin ji ki shiga gida ni ma zan tafi gida da shi da mutanen gida kin ji nagode sai mun yi waya hakan kake cewa Assalamu alaikum. Alaikum salam. Waye? Sallama ne a waje ne. Alhaji
barka ne. Na gajiya. An yi lafiya. Gida. Ya kala aiki. Alhamdulillah. Ya al'amura. Wallahi alhamdulillah. Kokari. Lalace a kala ya Sai kuma zane gaba waye kai. ai abokin dan wajen ta shege. Oh, Yayin malam ta Gaskiya ne. To ya gida. wallahi lafiya. Ya abban naka. Wallahi yana nan kalau. Ɗan uwan ya kowa da kowa. Lafiya kalau alhaji. Madalla sannu. Dama alhaji wata magana ce ya zo da ita. Kai. Ba da tarbiyya ne? Kai abokin waye ne kai? Abokin ɗanka ne shi. Kuma abokin ɗana ne kai ina tsaye kana tsaye. Amma ni ma ai Wani irin rashin mutunci ne wannan ne? Ku duka faɗe da kun je karatun boko na kun tsallaka can kudin na kun je kun wani karatun tukar shi ke nan gaba ɗaya ba ku bari kowa da mutum. Shi ke sai canza muku a gida sun canza muku komai da komai. magana na zuwa ita mai muhimmanci. To wace irin magana? Kai hakuri ka bani. Dama ɗanka ne shehi yake zuwa da ce wajen wata yarinya. Yan nan gangare bayan layi take a gidan malam nuna kuma ya kare. To kuma yan nan ana kila wakala fa baya a san ma daga inda ta fito ba. Kawai dai an ga yana riƙonta ne. Shi ya ce ba zan kasa a gwiwa ba in garzawa in zo in gaya maka domin fa ka san abin yi. Yarinya kuma ce da yarinya ku. Tana nan wata haka yan fara haka ɗan doguwa. Za a ganta kana ganta ne kaga talauci jam. Yaron nan mun yi magana da shi ya ce karatu ne yana so ya gama karatunsa. Me ya kai shi kuma kula wata yarinya yanzu? Ai ko dai kana nan alhaji kana zo zaka ga an kama abinda tunaninka ba zai dauka ba dan yarinyar nan gaskiya ana alamun mahakkalta tana yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ga kai da kuɗi da kima manyan mutane mu iyayen mu ko a garin nan bai kamata a ce yari da ba a sama da yin ta fito ba dan kai na zuwa ni kaga abokin sa ne ina ga mai ba daukar shawara ta yi ba. Shikenan to shikenan. Lokacin da zai zo ya ganka. Bai ganni ba ina akan ma ka ce yazo na gama wannan zancen alhaji. Abin da nake so da kai ka gane ko? Ka faɗa min wannan magana kuma. Na faɗa ma. Shikenan ka je zai zo same ni. To alhaji kafa a ce ni na faɗa. Ayi abun asirance ya ma sai taimako ne kai in ga a wannan ne. Sai an jima fa. Kwaro. Yara na abin da zai kenan. Yarinya wacce ba ta da asalinta ba a san wace ce ita ba ita za ka dinga nema. Duk 'ya'yan mutanen arziki da 'ya'yan makota da 'ya'yan makusanta duk muna tare da su. Ba ka je gurin su ba sai wannan yarinya. Ina da lafiya ina da lafiya. Cikin rayuwar ce wannan ne. Allah ya sauke. Action. La. Kai nake nema dama. a jama'a kwashi ya me yake sinina da kai bacin mun yi baran-baran da kai me kuma na zuwa kana nema ne Ni ya ɗinka da matata. ban gane matar ka ba kenan Yarinyar ka fito min a fili yarinyar na rika ya ta bayan layi ya haɗa ka ita. Ba ka da labarin bizan ta an ce kana biziyar ta. ashe kai karamin shege ai duk mutumin da ya kai namiji baya faɗa akan mace sai dai ya je a fito a kara saboda ita mace allurar ruwa ce mai rabo kan dauka ashe baka kai namiji ba na faɗa akan mace wallahi tallahi kuma baka isa na fara akan ka ba Barka jin yama. Na fi ka kuɗi. Na fi ka dangi. Na fi ka duk abin da kake tunani a duniya ba abin da Allah bai ɗara ni akan ka ba. to a haka kuma zan baka aiki Saboda haka ka je ka nemi daidai labin ɗinka ka wuce ajinka. Duk ranar da ka sake na ƙara jin an ce an gan ku da ita daga ranar zan je in kai ka inda sai an neme ka an rasa sai na batar da kai duk wanda ya shiga ta tsin shi ma ya bata da kai da zare a ku gaba ɗayan ku ka ji abin da na gaya maka in kunne ya ji jiki ya tsira. Ahmad Shani malam ka san cewa ban gaji talauci. ka san cewa ko baki bashi na ki bawo. Ke? Au, to, ashe ana so. To, sai ki haɗa ki kwaɗan baka. Wallahi, kan ma in so da ake cewa ba ki ƙoshi ba, Allah ba zai yi ba. Na shiga ɗaki. Kwarai kuwa oga, wa'annan 'yan sa idon ka ne, Allah ya ma arziki suna sa ma ido. Wannan wani irin magana kake? Wannan mata ho ba ta da laifi, tana kokari kuma. Ku sa idina ne? Sa idinawa? Ana ruwa kuna kirgawa? Kafin ya tsaya min aini na tsaya mas. Baki da kunya ko? Ina jifa tana cewa za ta aike ki, kine mata rashin kunya. Maza ki karɓa aiken nan. Tak, inna lillahi wa inna ilaihi. Ba yaya, ka san abin da ta mana kuwa? Amma wallahi mutane akwai sa ido. In zaki bani atamfa ki bani, in kuma ba zaki bani ba ki tashi ki ban wuri. Sai dai ka san min naka hankalin. Tun daga mahaukaciya mai yawo a bola.
wannan ita din da kake cewa ita din ba yar arziki bace ba kuma wallahi mai hana ni da ki yarinyar nan a gidan wallahi sai dai Allah. Uwar abinci suka kawo mai munafukar banza munafukar wofi ina ruwanki da mutuna. Za ta fita daga ido na rufe in ba haka ba wallahi sai na kakkarya ki a gida. Wallahi ba zan yarda ba. Wahala ma yanzu ka fara shigarta. Gidan Bahaushe sabon wasu series mai dauke da rikirkitacciyar cakwakiya duk domin nishadin ku dai ku ziyarci Ingarma TV domin rakashewa da zazzafan nishadi. Wai shin laifin wane ne? Laifin miji ne ko kuma laifin matar gida ne ko kuma laifin kannan miji ne? Ku dai ku ziyarci tashar mu ta Ingarma TV ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun dora. Fim ne wanda yake dauke da al'adun Bahaushe. Kai dan lami. Haba yaya me ya kuma wani dan lami? Ai dan lami da ne ina laifin ka ce Siraja. La ilaha. Diki shikenan. Nuna min ka je binni ni ban je ba ka canza shigan mu wato sunan ma ka canza la ilaha illallah inna lillahi kai Allah ya dika mu ai gaskiya na ba mu je ba za ta gaba ya hakuri wannan ma da ran Allah ya kamar yadda kuka sani baitul arus guri ne na gyaran jikin amare uwar mata duk ba wanda ba mai gyara kamar yadda kuka sani wannan tajiji ne na sukariya da aka yi shi sannan akwai halut muna da halut muna da turaren gashi muna da marshus muna da hura kobe da na attraction sannan muna da grudge duk muna da kayan gyaran jiki muna sai da bona da farin humra ga sandal flex sandal balls akwai marshi akwai set na amare da ake hada musu kamar yadda kuka gani wannan set ne na amare wannan ma set ne na uwar gida ma za ta yi amfani da shi ba wai dole sai amarya ba wannan ma set ne na amarya sannan muna sai da bona nan kamar yadda kuka gani muna sai da oils na shafa ma a jiki da wanda ake sawa kasan mara da wanda ake sa shi da sannan muna da manyan turaruka na gida kamar yadda kuka gani ga nan muna da iri muna da sandal flex muna da halut muna da duk muna da sandal original sandal muna da marshush baitul arus guri ne na gyaran jiki muna gyara jikin amarya ta kyau ta haske tana so za a mata turaren gashi muna steaming gashin ke shi sannan ko ina za ki yi shiga sannan muna su da sabulun gyaran jiki kamar su halta soap mai yadda kuka gani muna da halta soap halta cream sannan muna da turarukan gida normal gilka da za ki dinga amfani da shi a jikinki muna da kayan mata kamar su zuma daka muna da gumba sannan muna da na insati da mata suke yin amfani da shi muna da sanyi iri muna da ba 27 opposite National Orthopedic Hospital Kano Nigeria muna sai da kaya muna da gyaran jiki wanda ya kama na kwana ɗaya kwana biyu sati ɗaya sati biyu muna da humra na attraction kamar yadda kuka gani shiga muna da humra for attraction muna da farar humra wanda za ki use da shi don bedsheet ɗinki fari ne sai ki use da farar nan idan bedsheet ɗinki baki ne sai ki use da wannan bakin saboda kai ya stay so ga su na kuma wanda na yayyafawa ne akan bedsheet muna da ƙananan su da manyan su gwarzo baitul arus muna da kayayyakin mata iri-iri gyaran jiki gyaran fuska gyaran ko ina kina so za a mai da sauya yarin da insha Allah kamar yadda kuka gani wannan shine duhan shine mace za ta shiga ta rufe jikinta da shi ya dinga turara mata jikinta a gaba ɗaya jikinta ɗayan kuma za a yi steaming ɗin gashin ki za a turara miki gashi sannan za a sa miki oils na ƙanshi shi kuma wanda za ki daɗe a kai ki kamar 30 minutes kina kai yayi steaming jikinki sosai idan kika tashi wannan special sirri ne wannan shine kat gyaran jiki ki dukan kenan
mata idan kika haihu zaki zuwa ki, in zaki aure zaki iya zuwa ki, kuma macen da ta yi aure ta fito za ta ƙara yin wani aure za ta iya zuwa ta yi, saboda wannan yana gyara mace sosai, shine kindikai. Sannan za a turara miki gashin ki ne, bacin kin yi kindikai sai a dukan sai a turara miki gashin ki, a steaming gashin ki, a sa miki oils duk wanda yake da attraction insha Allah. Kai da ba sa jin Hausa muna da yaren da za mu ku bayani da muku fahimce shi, yare kala-kala da kuke bukata sai